يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذاتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان
تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابكوي غواتن جماد العولى شكرا تدبو ديا داري هدو دقوم شا دا 45 wanda daidai da daya ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda zamu tattauna a cikin wannan littafin Allah ya datar da harcen mu akan daidai abinda yake kuskure kuma mu ɗan adam ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya yafe mana. Muna cikin suratul naba'i suratu amma sura ta 87 cikin jerin surorin alqur'ani mai girma 114 wacce take da ayoyi guda 40 wanda wancan sati mun karanta baina yadai sura wanda a yau zamu tashi aya ta farko da yaddar Allah madaukakin sarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma tasa عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. الله تعالى يأتي أما يتساءلون akan menene yasa suke tambayan junansu, me yasa suke tambayan juna game da al'amari da tashin alkiyama. Wancan satin mun yi bayani akan kalma da ta shafi ta'amma, kalma ce guda biyu da aka hada su. Na farko kalman an na harfu jarri wanda duk abin da yazo a bayan shi zai zo shi da kasara ne. To wannan harafi duk abin da yazo da shi abin da yazo bayan sa to zai zo shi da kasara ne, shi ne ake kiran sa harfu jarri. Kalman ma ta istifhamiya ce, kalma ce ta tambaya
wanda tana dauke da mimun ne da alifun ne to dukansu nunun da mimun harufa ne na gunna shi yasa suke da mafurta guda daya sai aka shigar da su aka shafe alifun na istifhamiya sai dawo amma wanda ana kiran sunan sura da suratu amma ko kace suratu nabai ko kace suratu amma duk wanda ka kira yayi daidai amma amma yatasaalun akan menene akan menene suke tambayan junan su suna tambayan junan su saboda me yasa ay an ay shay'an yas'alu haula aljahiduna ba'dhum ba'dan shashin su yana tambayan shashi dangane da al'amarin tashin alqiyama Allah madaukakin sarki yace anin naba'il azim suna tambayan junan su ne akan labari mai girma labari mai girma shine labarin dawo da mutum bayan ya mutu duk da wasu magabata suna fassarawa shine alqur'ani da aka ce anin naba'il azim wasu magabata suna cewa suna tambaya ne dangane da labarin alqur'ani shin alqur'ani da gaske ne Allah ne ya saukar ko ba Allah bane ya saukar shin alqur'ani maganar Allah ce ko ko halittar Allah ce to kaga wannan fahimta ne na wasu malamai amma ayoyin da za su zo a gaba su za su ƙara tabbatar mana wannan abinda suke tambayan junan su dangane da tashin alqiyama ne shine Allah ta'ala yace anin naba'il azim suna tambayan junan su akan labari mai girma ay yatasaaluna anil khabaril azim al ilham wa huwa amrul ba'ath suna tambayan junan su game da al'amarin tashin alqiyama Allah ta'ala yace allazi hum fihi mukhtalifun shine wanda suka yi sabani a cikin shi suka yi sabani ya'ni an-nasa fihi ala qawlaini mu'minun bihi wa kafirun akwai waɗanda suka yi imani da shi su ne musulmai wanda duk musulmi ya yi imani akwai tashi alqiyama tunda manzon Allah ya ce alqiyama gaskiya ce kuma ya ce wuta gaskiya ce kuma aljanna gaskiya ce kuma manzon Allah ya ba da tarihin sirai wani gada ce da za a tsallake ta a ran tashi alqiyama wanda nassoshi ingantattu sun tabbatar da wannan sirai da siffarsa da yanda ake tsallake shi hadisi sun zo a cikin sahihu muslim cewa kaifin abinda ake tsallakewa tamkar kamar gashi yake wanda wani zai tsallake shi da kafa wani da gudu wani zai na rarrafe wani tamkar kyaftawan ido wani ma zai tsallake bai san ya tsallake ba Allah ka sanya mu daga cikin su to kyawawan ayyuka su suke tabbatar da wannan mutum zai ce an ba da labarin sirati to ina siratin yake ai ta nan ka wuce yanzu ai za ka ga mutane suna ta cewa abu kaza yana da wahala abu kaza yana da wahala kai ko in ka zo kai sai ka nemi wahalan sai ka rasa ina yake to in Allah ya sauƙaƙe maka zai zo maka da sauƙi sai kuma in yazo maka da wahala Allah ka tsare mana imani to wannan allazihum fihi mukhtalifun shine labarin nan mai girma shine wanda suke samun sabani a cikin shi wadansu su ce akwai tashi alqiyama wadansu su ce babu tashi alqiyama Allah ya ce kalla sayalamun thumma kalla sayalamun in ma akwai tashi alqiyama in ba babu tashi alqiyama Allah ya ce za ku sani sa'annan tabbas za ku sani kaga wannan wanda yake inkarin babu ran da aka yi tashin alqiyama to wannan zai yi nadama a rayuwarsa zai yi nadama a rayuwarsa su ne waɗanda suke burin ina ma Allah yake cewa wa yaqul kafiru ya laitani kuntu turaba saboda sun ƙaryata kuma an zo an yi tashin alqiyama sun ƙaryata kuma kiyaman ta zo ta tsaya kuma sun tsinci kansu a cikin waɗanda za a musu kiyama kaga nan al'amarin su ya tashi to gomma ma mutum ya gaskata ya kuma shirya mata ita shirya mata ake yaushe zaka shirya mata shine fallashashe
shine wanda yake cewa in Allah ya bashi dama zai daina aikata zunubi zuwa gobe. To wannan shine asarar rai mafiya asara a cikin halittun Allah. In ka tambaye shi ya san zai kai gobe zai ce maka bai sani ba. Amma ba zai iya dainawa yanzu ba wai sai gobe. Akwai mutanen da Allah baya karban tubansu. Daga cikin su akwai wanda damar tutan ta kubuce masa yazo ya tuba. To wannan Allah baya karban tuban shi. Daidai yake da wanda ya tuba ranar da rana za ta fito ta yamma ta mafadinta ta zo ta fadi ta makudarta. To wannan duk abinda mutum ya aikata a wannan gaban ba a rubuta zunubi ba a rubuta lada. Duk abinda mutum ya aikata da wanda ya zo gargara shi yasa in mutum ya yi wasiya ko ya sake matar shi lokacin da ba shi da lafiya malamai suka ce wannan sakin ba ta saku ba. A fahimci abin fa don wani ya ce ya saki matar shi matar ne ba ta da lafiya sai ya zo ya ce an ce wanda ya saki matar shi ba shi da lafiya sakin ba ta saku ba yanzu ta warke ina so ya maida ta. Kaga wannan ƙarya yake mayaudari ne macuci ne maha'inci ne. Ba a gane haƙiƙanin soyayya sai lokacin da mace ba ta da lafiya namiji ya haƙuri da ita da kuma jinyanta. Ba a gane mace tana son namiji sai lokacin da bai da ko sisi ta haƙura ta zauna da shi. To ta nan ake gane soyayya ta gaskiya. In matanka ba ta da lafiya ka jure jinya har ta mutu ko ta warke to wannan akwai alama ta soyayya ta gaskiya. Lokacin da baka da ko sisi mace ta haƙura ta zauna da kai a haka to tana son ka so na haƙiƙa. Amma sai ka ga mace ta maka bori ka sake ta tace to ita zaman ƴaƴanta za ta yi a'a tana dan samun maiƙo maiƙo ne shi yasa za ta yi zaman ƴaƴanta. Da daka take sha ba za ta yi zaman ƴaƴanta ba. Nawa suke tsallake ƴaƴan su yi fatali da su saboda suna tunani da zuciyarsu ba da hankalinsu ba. To kiyama gaskiya ce. Allah ya ce kalla sayalamun summa kalla sayalamun tabbas za su sani. Wanda ya inkari da wanda ya gaskata da waɗanda suka yi imani suka ce akwai kiyama da waɗanda suka kafirce suka ce babu kiyama. Allah ya ce allazihum fihi mukhtalifun su ne waɗanda suka sassaba a cikin wannan rana wanda suna ga cewa anya akwai kiyama anya babu. Ay allazina ikhtalafu fihi ma baina shakun fi wuqu'iha wa anna suke kokonto anya za a yi ma kuwa kai ba za a yi ba a'a za a yi. To duk irin waɗannan Allah ta'ala yace to kalla sayalamun thumma kalla sayalamun imma suna kokonto ma ba su kokonto tabbas in kiyama ta zo dukkan su za su tabbatar da wannan al'amari. Inje ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سكنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا a wasu sun ce akwai kiyama. To bari a nuna musu cewa tabbas akwai kiyama. Daga cikin alaman da za su gane akwai kiyama shine Allah ya ce alam naj'alil arda mihada. Allah ya ce shin ba ni bane na sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa ko akwai wanda ya zo ya samu ƙasar kamar yanda wani mahauci yake cewa in ka ce ya namanka nan ya yi tauri sai ya ce menene da shi aka yanke wa ƙasa cibiya bi ma'ana naman ya yi shekarun ƙasar duniya kenan. To sai a tambaye shi yo shi aka yanke wa ƙasar cibiya tunda Allah ya halicci sama da ƙasa kafin a halicci ɗan adam sannan ya zai san yo shi aka halicci ƙasa sannan shi ne kawai ya ganta ƙasa ne kuma ya ganta a shimfiɗe.
to ya saurara ya kasa kunne Allah ya bashi labari Allah ya ce alam naj'al al-arba mihada ba mu bane muka sanya mu kasa ta zama shimfida kaga babu wanda ya isa ya ce ga ran da aka shimfida kasan nan babu kuma wanda ya isa ya bada labarin shekarun kasan nan kawai dai kowa ya tashi ya ga kasa kuma Allah ya bada labari shine ya sanya wannan kasa shimfida wal jibala autada bayan Allah ya sanya kasa a matsayin shimfida Allah sai ya sanya duwatsu a matsayin turaku akan kasa Allah ya kakkafa duwatsu akan ta ba wai don ba za ta iya tsayuwa bane al'amarin Allah na kun fa yakunu ne idan Allah ya ce ta zanto a haka za ta zanto amma dan adam zai sha wahala duk inda tafiya take ba duwatsu ba bishiyoyi to daga dan adam da dabban suna saurin bata shi yasa Allah ya dauki dabba mai hikima ya sanya ta a inda babu wannan abubuwa inda kuma ake samun matsala lunguna da kwadakwane da duwatsu nan ma ana samun bata sai Allah ya dauki dabba mai hikima sai ya sanya ta a wannan wajen yanzu kare in yana cikin unguwa in zai tafiya iya so ya zaga garin Gombe kam zai iya zagawa a daren nan kuma duk hanyar da ya bin ya tashi dawowa wannan hanyar zai bi yanzu kai a baka sabon mashin a cika maka tankinka a ce ka zaga sabbin tituna da aka yi a jihar Gombe ka gama zagawa sai a ce ka zauna ka koma ta inda ka biyo za ka iya komawa ba za ka iya koma ba akwai inda dole sai ka yi sai ka tsallake shi ita ko wannan kariya ko kare duk inda ya bi yana tafiya yana tsilla fitsari duk kunan da ya zai tsilla fitsari kuma ba zai zo ya tsallake fitsari na daya ya tafi na biyu sake dawo ba a'a wannan da yayi ta kanshi zai fara dawo ba da Allah ya tashi sai ya sanya raquma a inda take sahara babu duwatsu wanda ita ko ina ta bi da yaddar Allah in ka sake ta duk nisan tafiya za ta dawo ta inda ta bi to sabanin sauran dabbobin in a sahara ka suke su yanda dan adam zai tafi haka za su tafi shi sa dan adam in zai tafiya a sahara to zai tafiya ne a makance sai dai in yana da dabba dabban ma irin raqumi shi yana kiyaye hanya kuma shi a cikin halittarsa akwai bin mamaki kamar yanda Allah ya faɗa a cikin alqur'ani mutum ba zai duba ya ga yanda Allah ya halicci raqumi ba afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat mutum ba zai duba zuwa ga yanda Allah ya halicci raqumi ba daga cikin fikira na raqumi da malamai suka gano shine a idonsa yana da idon da yake gani a cikin sahara iya da idon da yake gani a normal waje iya da idon da yake gani a cikin ruwa duk kura da ake dan adam ba zai tafiya ba zai tsaya amma raqumi iya tafiya baya tsayawa akwai wani yana da yake soko da shi a cikin idonsa duk kuran da za a yi wannan kuran ba zai iya shiga cikin idonsa ba har kuma zai ci gaba da yin tafiyar shi yanzu kana tafiya kawai iska da bulle maka ido me za ka yi tsayawa za ka yi sai ka ta murzawa sai idon ya dawo normal sannan ka kama hanyar da za ka ci gaba to raqumi akwai baiwa a tattare da shi muna faɗan hikima da Allah ya ga dama ya sanya duwatsu a kan ƙasa to ba wai don ƙasar ba ta tsaya ba ne a'a ta kafa ya kafar da duwatsu a kanta domin ta tsaya ta daidaita bisa ga umarninsa in ya ga dama da su da babu su duka ƙasa za ta iya daidaituwa Allah ya ce wa khalaqnakum azwaja daga cikin da za ku gane cewa za ku iya dawowa filin kiyama ku gane mana Allah ya halitta ku azwajan maza da mata haka Allah ya ga dama yayi halitta sa ku mai tsara halittan ku kamar yanda ya bayyana mana asali inda aka samo halittan kiyama ce akullal mulaiti suratul nisa ayat farko ya ayyuhan nas ta'u rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما
الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم. الله ملوككم سركية يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda daya wa khalaqa minha zawjaha kuma daga wannan rai sai ya halitta mata ita waye ita mace fadin Allah ta'ala da yace wa khalaqnakum azwaja kuma muka halitta ku ma'aurata namiji da mace a halittan da Allah ya fara yi a duniya ita ce halittan da namiji shine annabi adam abul anbiya'i kakan mutane kenan ko annabi adam shi Allah ya halitta ya busa masa rai daga jikin kashin hakarkarin sa na hagu sai aka ciri guda daya sai aka halitta masa mace ita ce nana Hawwa sannan kuma da Allah ya halicce ta sai ya sanya musu alaka na zamantakewa tsakanin shi da ita wanda har yanzu wannan alaka ta wanzu a tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma al'umman duniya gabaki daya shi sai Allah ya ce daga cikin ayoyinsa ya halitta muku mata da maza saboda me yasa Allah ta'ala ya ce wa min ayati an khalaqa wa min ayati an khalaqakum min turabin wa min ayati أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله تعالى يأتي ومن آياته داك تشكي آيو يمني an khalaqa lakum min anfusikum muka halitta daga kawunanku azwajan matattakinku malam bahaushe yafi kowa rike wannan aya kun san me yasa nace haka wai malam bahaushe yace matar mutum kawarinsa to ga inda yasa to ansa shi yasa fa kuskure ne ka ji wata hausa ka tsine wa hausa kuskure ne ka ji wani karin magana ka tsine wa karin magana la'alla karin maganan ya dauko shi ne a wani waje wajen da baka saka dine mishi ba wanda ya shuka alkhairi in ji malam bahaushe ya ce me ya girbe alkhairi ko wanda ya shuka tsiyafa to wannan duk ayoyi ne a cikin alqur'ani Allah ya ce wanda ya aikata kyakkyawa mawaya aikata makanshi ya aikata kuma wanda ya aikata mummuna fa zai samu sakamakon abin da ya kasance na aikatawa Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum Allah ya ce daga cikin ayoyinmu mun halitta daga kawunanku azwajan matayanku shi sa in zaka auri mace rubutacce ne maktubun rubutacce ne wannan ita zaka aura ba sai ka sha wahala ka je boka ya leko maka ba ba sai ka sha wahala ka yi asaran kudinka ba ba sai ka sha wahala ka je ka yi batar da dukiyarka ba ba sai ka sha wahala ka yi asaran imaninka ba wani wai ya yi aure dillali ne tun da ya aure bai kara sai da komai ba amma dai da kawo mishi talle ya ce lalle matar da ya aura ta ba da farin kafa ne yin duniya in faitar da shi ba farin kafa a shari'a ya ce kai ce kawai ba zan gane ba ne kawai na ce ya aka sani ya ce ya je an duba masa an ce in bai sake ta ba to wallahi arziki shi ba zai dawo ba a nan unguwa akwai wani bawan Allah yana nan yanzu a masallacin nan shi kuma iyalinsa ne mamatta ta sa aka ta dawo gida wai an ce itta tana da fari tana da arziki duk wanda ta aura zai arziki ya ƙara aure wanda ya aure kuma tana da farar kafa don haka ya zaba ko ya saki wannan ko ya saki wannan kaga jarrabawa cikin jarrabawa jarrabawa cikin jarrabawa
in ka gaskata su ka kafircewa Allah kuma Allah in ya tashi gwada ka zai gwada ka ne zahir afili shi wancan da nake ba ku labari yana sakan matar ran da ya sake ta ranan ya sai da filaye biyu har ya zo da karfin gwiwa yana ce min ai gashi ana sakanta gashi abubuwa sun fara dawa ya karbi 10% din shi wallahi wannan jarrabawa ce wallahi jarrabawa ce shi sa bawa ya zanto yana roƙon Allah ya jarabce shi da abin da zai iya in kai sallah ka roƙi Allah ya Allah kar ka jarabce ni da abin da ba zan iya ba wallahi jarrabawa ce shi kuma ɗayan nan nan sai sai sake ta iya zai da waccan kullun zai a ci za a sha wato abin da dan adam fa zai ci a duniya wallahi an rubuta shi inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mubghatan thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ruh fayu'maru bi 4 kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin bi katabi rizqihi wallahi neran kadaya ba za ka mutu ba sai ya shiga hannunka lamunin Jonathan wani ya ce anya ba mutuwa zai yi ba aka ce mai wani ya ce yadda kuɗi suke shigo mishin nan anya ba iya lissafin shi wanda suke shigowa zai mutu kawai ya yi saranda ne kawai yadda kuɗi suke shigowa ya ce anya ba mutuwa zai yi ba kuwa kun san me yasa yana da imani ne fa saboda ya san neransa ɗaya ba zai saura ba sai ya shigo hannun shi kafin ya mutu neran ka ɗaya wallahi ba za ka mutu ba sai ya shiga hannunka kuma abinda za ka kashe maktumun an rubuta shi abinda za ka tara ba kashe ba an rubuta shi shi sa ga baki ɗaya rayuwar a cikin jarrabawa ake tafiya laqad khalaqna al-insana fi kabade ga baki ɗaya rayuwar ɗan adam a cikin wahala yake babu wani abu na jin daɗi a ciki shi sa Allah ya ce me wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur ba komai ba ne rayuwar duniya face wani jin daɗi mai rudarwa mai rudarwa tana rudan ga kuma yanzu mutum ya mutu shikenan tana rudan mutum yana mutuwa al'amarin shi ya ƙare to tashin kiyama gaskiya ne mallam bawashe ce matar mutum ka bare shi Allah ya ce li taskunu ilaiha domin ku samu nutsuwa a tattare ga iyalanku mata shi yasa mata ku ji tsoron Allah ku daina kallafawa mazajenku ku ji tsoron Allah ku daina kausasawa mazajenku ku ji tsoron Allah ku daina damun mazajenku da babu manzon Allah ya ce ya ga mata a gidan a cikin gidan wuta saboda butulcewa mazajensu za ta ce ban ɗari ban ɗari tura min kaci kullum kana tura kaci ranta ta ce tura maka tura ba sai ta ce dama ina ce ka tura kana turawa ne wannan kalmar butulci ne da ita manzon Allah ya ce ya ga wasu a cikin wuta sannan ki sani hadisi ya tabbata matan gidan aljanna hurul ain suna la'antar matan da suke takurawa mazaje mumine a duniya tana Allah ya la'ance ki kawai dan dan kin same shi temporary matafiyi ne ya dan yi branch a duniya zai ƙare so lahira ki dinga takura mishi kina musgunta mishi kina kulle kofa ko sai akwai mata masu kulle kofa in ta kira ka dauka gida wa sai ka dauka saman kofa a kulle kai bugawan duniya ba za ta bude ba ta wani da kanshi ya je nemo drama Hausa yazo ya sa suna kallo da matan shi da yayin shi suna kallo sai ya fita ta ce kare wuce karfe 9 sai mata dariya bai dawo ba sai kusan karfe 9:40 idan a samu ta kulle kofa a sai a diraman haka aka yi ta ce kare wuce karfe kaza ya wuce ta kulle kofa
daren ya kasa hakuri ya kwankwasa mini Allah ga wata malam ai wacce wa'azi me ya faru ta kulle kofa ta ki budewa to ka bari sai gari ya waye to ai na zan kwana ka kuma gidan kuma na haka ya rasa yanda zai yi sai dakin wani goro da yake wa goron ya kullu ranan goraye ko ina yakubu yayi ya gudu ko kusan goraye wasu suna da ranan su ranan goraye kenan sai dakin zaure wajen wani goro yake shi kwana da gari ya waye na kira shi na kira ta ina musu fada sai yace ba damuwa ba damuwa na sa abun da ya faru cin me ya faru yace kaset ne na sayo da hazuna na kunna ta gani to har abada baran sake sayo kaset din Hausa ba na ce a to tayi kyau dan Allah ka sake sayowa shi yace hawa kanshi hudubar mu na yau a koya wa yara sanin ubangiji yanzu yaro duk drama da ake arewa 24 within a week ya sani gabaki daya ranan asabar karfe kaza zuwa kaza ranan laraba karfe kaza zuwa kaza ranan juma'a akwai maimaici karfe kaza zuwa kaza ranan talata kowace rana ya san karfe kaza kaza ake da minti kaza da zaka tambaye shi a sunna tv karfe kaza da minti kaza wa ake sawa bai sani ba da zaka tambaye shi a manara tv karfe kaza da minti kaza wa waye ake sawa bai sani ba ga gidan tv muna da dama ga whistle ga minhaj ga sunan kala kala da zaka tambaye shi karfe kaza me ake sawa bai sani ba ga africa tv da zaka tambaye shi karfe nawa ake sa azkaru sabah wal masa da safi karfe nawa je makarfe nawa bai sani ba saboda ba shi ake kallo ba kuma laifin mazaje ne sun sayo sun danka yaro bai iya karatun fatiha ba amma waƙoƙin da ake a top 10 na wanda aka yi ranar da aka yi ya san su gabaki da yaro yana tafiya da yaji digin yana tashi zai gaya maka waƙan da za a yi in yana ma bin waƙan tamkar shi yayi waƙan wannan wata irin jarrabawa ce wannan fa masifa ce a cikin al'umma masifa ce a cikin al'umma akwai wani drama da ake yi kusan maluman ku ina yawan kallo akan facebook za a zo a nuna maka wani malami a ce me sunan wannan malami in ka mana za a baka kyauta wallahi sai a tambayi mutum goma ba su ba da amsa ba wai an nuno sheikh yusuf buruntun sai wani ya ce kai wannan yayi kama da gawuna kun san me yasa wai ya ga farin gemu shi ne kawai hujjar shi wannan dai gashi nan dai kaman dai gawuna wai kana musulmi maluman ka na ahli sunna maluman ka na Najeriya maluman ka da suke ce ba qala Allah baka san su ba waɗanda suke shahararru sun shekara 30 suna da'awa ko 40 baka san su ba kamar ƴan bana bakwai ma wanda shekara 40 yana karantarwa ka ce baka san shi ba na ce to irin wannan ya kuma wasu su shegumi kuma me za su ce ko su shek bawa mai shinkafa ko su shek Sama'il Idris Allah ya musu rahama baki daya wa'annan in aka zuna musu irin su ko me za su ce ba san su ba ken tunda rayayyun ma ba san su ba wani dalibi nake tambayar shi a nan garin Gombe nace akwai fitaccen malami ana kiran shi Sheikh Saleh Sadauki yace bai taɓa jin sunan ba a duniya nace kuma kai ɗalibin karatu ne yace nace a kai ba ɗalibin karatu ba duk da ya rasu amma wa'annan rasuwarsu ba su bar duniya ba saboda alkhairan da suka dasa ba su daina yayewa ba mun taɓa zuwa jana'iza a bayan gidan goje shehin malamin da muke jira ya zo ya ja sallah sai dan ƙara minti bakwai da ikon Allah ɗalibin Sheikh Saleh Sadauki ne da ya zo Sheikh Saleh ya riga ya iya cikin wanda suka zo da wuri an ɗauko shi an kawo shi an ajiye shi ya nemi waje kaduwa bayin Allah kenan ya nemi waje ya zauna yana jiran ai sallar janaza
bai yi kowa magana ba wanda suka san shi suna zuwa suna gashe shi yana zaune ya sun kudi da kai ma kar a gane shi wannan shehin da ya iso ana jiran shi aka taro aka tarbe shi da aka fito da gawa sai ya hango Sheikh Sani kawai yace kowa ya tsaya sai ya je ya rusuna yayi gaisuwa yace mallam ya taso ya ja sallah yace a kai suka wakilta mu je kai sallah duk a wajen da yawa san shi ba wani yayi tattaki daga nan jihar Gombe har Kaduna wai ya je neman wata fatawa da karatu a wajen Sheikh Gumi yace ai ka bar karatu a Gombe ai ka dawo bolarin Gombe unguwan bolarin Gombe ka tambaya Sheikh Salisu Sadoki ka zo wajen ka tambaye shi duk abin da kake so a karanta maka zai karanta maka irin wa'annan alkhairai ne a cikin al'umma amma yanzu da zaka tambayi wani filayen Gombe United ba saurayin da bai san shi ba ba saurayin da bai san shi ba ko da ke yanzu Doma ne take top ko to ka tambaye su filayen Doma ka tambaye su filayen Doma wa ya sha last match a Doma zaka gani za su gaya maka sunan shi to dole ne ka san malumanka iya da kyau in an nuna musu yan kallon duniya sun san su sun san matan su da ƴaƴan su da garin su da ƙasar su da yaren su da abin da ake biyan su duk wata duk sun sani hatta match in sun buga sun san wannan match din Allahu din wani kaza ne amma halin da ƙasar shi take ciki da malumar sa bai sani ba wannan kuskure ne Allah shi mana muwafaka to ka gane za a yi tashi alƙiyama Allah ta'ala yace muka halitta ku maza da mata kuma daga cikin ayoyin Allah aka halitta muku maza da mata domin ku samu nutsuwa a tattare da su waja'ala bainakum mawaddata wa rahma aka sanya muku soyayya da jin kai a tsakanin ku dole za ka yi aure ka ji kana so a zo a yi aure ka ci gaba da zaman haƙuri saboda aure ibada ne in ka ce ka yi aure akan fashion to su mata haka halittar su yake haƙuri ake da su a ci gaba da zama da su a yi musu addu'a a ce musu ƴan albarka in kun yawan da ce musu ƴan tsiya za ku yi ta kallon tsiya in kuna ce musu ƴan albarka kuma za ku yi ta kallon albarka to mu musu addu'a Allah shi musu albarka Allah ya ce waja'alna nawmakum subata Allah ya ce waja'alna nawmakum kuma muka sanya baccinku subatan ya zanto hutu ne a gare ku ya zanto in mutum ya yi bacci ya samu hutu a tattare da al'amarin rayuwarsa Allah ya ce an sanya ta subatan rahatan li abdanikum ay waj'alna an-nawma rahatan li abdanikum Allah ya ce mun sanya baccinku ya zanto hutu ne ga jikunanku saboda me yasa qadi'an li ashghalikum zai yanke muku shagulgulanku daga dare yayi mutum zai bacci jikin shi zai huta qadi'an li ashghalikum zai yanke muku shagulgulanku ya zanto kowane ayyuka mutum ya dakatar da shi amma wani in aikin shi ne kuma na dare ba za ka ci mishi barawo ba akwai masu aikin dare waɗanda Allah ya musu albarka akwai ma'aikatan lafiya akwai almurabitun su waye almurabitun jami'an tsaro ko Allah ya tsare mana su duk wanda ya shiga aikin jami'in tsaro da gaske don ya yi wa kanshi ya taimaka wa addini sai wa addinin shi aiki to wannan in an tura shi gadi wajen gari to zai samu lada biyu ya samu ladan wanda ya tsare wa dukiyar al'umma kuma in an biya shi albashin shi ya samu lada amma in ya karbi cin hanci ya rushe ladan shi Allah ya tsarkake mana zukatansu to Allah ya ce waja'alna nawmakum subata muka sanya baccinku idan to hutu da safe kai ta gadari in dare yayi ka kwanta kai bacci waja'alna al-laila libasa muka sanya muku kuma dare inji Allah libasan ya zanto sutura sutura yanda tufafi yake rufe al'aura haka dare yake sutirta dan adam sutura ce ta kowace fuska shi yasa in dare yayi hasali ma kowa ya nitsu musamman dabtaman gariba zuwa bayan sallar mangariba
kuskuren da muke yi a yanzu shine barin mata suna fita duk da su ne ɗan albarka duk yanda kai da su sai sun dawo da mangariba ko bayan sallar mangariba kuma yafi kowanne lokaci hatsari a rayuwar dan adam in mace ta fita unguwa son samu ta dawo karfe 5 amma duk yanda kai mangariban nan sai ta musu suna garani kuma babu lokaci mafi hatsari a rayuwar dan adam irin wannan lokaci aljanu da shedanu lokacin suke neman base lokacin suke neman wajen zama ko wajen sauka kaman yanda gari in ya waye ɗan adam suke shiga kasuwa haka in dare yayi aljanu kuma garin su yake wayewa lokacin za ka ga an bar yara kansu ba dan kwali lokacin za ka ga yara suna guje-guje lokacin za ka ga yaro yana shiga banɗaki da waka lokacin za ka ga mace tana zaune a tsakar gida ba dan kwali ba riga lokacin za ka ga mace take shara ana sallar mangariba lokacin za ka ga mace take tattara kwanuka saboda za ka dawo karka gani ta ɗauki murfin kwano ya faɗi ya yi ƙara a kan aljani tsoronta yake da ba zai buge ta ba irin wannan lokuta mata sun fi aiki kuma lokacin ya fi hatsari a rayuwarsu shi yasa hasali aljanu suke buge su kuma dole a ci gaba da faɗakar da su a ci gaba da gaya musu da zarar mangariba ta doso ana so kowa ya nutsu abinda mutane suke yi ma musamman a azumi bai dace ba a ta guje-guje ɗi-ɗi-ɗi-ɗi ana ta guje-guje wai za a koma gida a sha ruwa wannan faɗa bi'ar mutane ne kuma lokacin ya fi kowane lokaci hatsari iya da kyau ɗan adam ya zanto yana da tsari musamman ma musulmi kana da tsari a rayuwarka kuma bayan da aka iya yau da gobe wata ran za ka bakara amma kada zanto kullum sai ka bakara wannan ba ɗabi'a ba ce Allah ya ce muka sanya dare ya zanto sutura gare su gabaki ɗaya in dare ya yi kowa ya zo ya kwanta ya huta ana buƙatar ka aikata ababuwa guda uku a cikin dare su ne sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi ɗaya ka ba wa iyalinka kashi ɗaya ka yi bacci kashi ɗaya kai tashi kai iyamun laili shi sa duk iyamun laili zaka ji Allah manzo Allah iya magana mai sulusul akhira ɗaya bisa uku ƙarshe me yasa ya raba daren kashi uku kashi ɗaya na iyalinsa saboda sunnarsa ce ya ce wa man ragaba an sunnati falaysa minni falaysa minna duk wanda bar sunnata ya ce ba tare da ni dare ɗaya kuma ka yi bacci Allah zai tambaye ka akan jikinka shi yasa dole ka roƙi Allah ya yafe maka akan ka cutar da kanka Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira faghfir li maghfiratan min indik wa arhamni innaka anta tawwabur rahim ya Allah lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa ya Allah ka gafarta mini jikinka yana da haƙƙi a kanka ka kwanta ka yi bacci ɗaya bisa ukun dare sannan haƙƙin ubangiji kuma shine ka tashi ɗaya sulusul akhira ka yi ƙiyamun laili domin ƙiyamun laili sai an yi bacci ake yin shi shi sai Allah ya faɗi siffofin masu ƙiyamun laili Allah ya ce menene tatajafa تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون الله تعالى يقول تتجافى جنوبهم عن المضاجع سوني وان دا سكي برين سكي دا جكونا سو دا انا دا مشون فنسو mutum yana cikin gashin kule kusan gashin kule ko wani bargo ne mai ɗan laushi
kaman kuma gashin kulle yake shi ma kala kala ne to in ana sanye ka shiga cikin shi mutum baya son tashi shi sa qiyamul layl sai wanda Allah ya zaba yake dan mun shaji cewa suna son qiyamul layl amma ina ba su wahala saboda za su tsaya su yi ta bincike har karfe 1 dare in bace tsake su kuma sai dai su ji ana as-salatu khairun minan naw sune suke tashi suke bacci a cikin mayafi mai dadi akan shimfudi mai dadi su tashi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an suna kiran ubangijinsu su yi alwala su yi nafila su roki Allah suna masu kwadayi a wajen Allah Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun daga cikin abinda muka azurta su inda za ka gane qiyamul laylin ka Allah yana karba za ka dinga bada sadaka za ka dinga bada kyauta saboda Allah ya ce daga cikin abinda muka azurta su suna ciyarwa kuma su ne Allah ya yi maganar su a cikin suratul baqara Allah ta'ala iya cewa ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatu wa la shafa'a wal kafiruna humu dhalimun Allah ya ce ya ku wanda ku imani anfiqu mimma razaqnakum ku ciyar ku bada sadaka ku bada kyauta mimma razaqnakum daga cikin abin da muka azurta ku da shi nazi Allah rabba ina dauki kyautan dubu na bawa Allah rabba Allah rabba yafi wani shi ma sai dauki kyautan 500 sai bashi ita ce dabi'a ta sahabbai ita ce abinda manzon Allah ya koya wa sahabbai dole wani yafi ka zai maka alkhairi dole kafi wani zaka mishi alkhairi dole shi ma yafi wani zai mishi alkhairi to haka ga alkhairi ya yawaita a cikin al'umma wallahi duk wannan kuka da ake yi attajai hannayensu ya rubu hannayensu ya rubu shi sa kukan yayi yawa da hannayen asake yake da kukan zai kada kuma duk wanda aka bashi shi ya rike to wallahi ya rike kan shi talauci Allah yana azurta wanda yake bayarwa Allah yudha'if yana ninkawa ga wanda ya bayar kuma kai da ake sama da kai aka baka kai ma aka bayar shi ma wanda ka bashi shi ma ya bayar har ya kai ga wanda zai dafa wani ya ci in wani ya ci ma wani ya zo za a iya bashi shi ma da aka bashi almajirin in ya fito waje zai sawan wani kaga yanda almajirai suke raba abinci na dawo na tsaya na ga wani almajiri ya samu abinci da ya zo ya kowa sai suka jeru sai suka zagaye shi kowa sai bude kwanon shi ya minculo ya dangalo miya sai ya sa wannan ya minculo ya dangalo miya sai haka ya rarraba musu amma da ke dan wayo ne rabi rabi ya ba su dukkan su shi ko ya aje rabi haka sabanin sabai kenan an yi tafiya an tafi yaki ga ishiruwa ga yunwa sai aka samu ruwa in an miƙo wannan ƙwaryar ruwan sai ya kalli na gefen shi sai ya ga na gefen shi ya fi shi galabaita na gefen shi ya fi shi buƙata sai ya ɗauka sai ya bashi in ya karɓa sai ya hangi na gefen shi haka sai da abin shan nan ya zagayo kan wanda aka fara bawa kuma wai duk da haka wani mara kunya zai zage su wa'annan fa na daban ne Allah ne ya zaɓe su yanda Allah ya zaɓi manzon Allah a cikin halittun duniya gabaki ɗaya haka Allah ya tattaro Abubakar Umar Usman Ali Talha Zubairu duka ya tattaro masa su ya kawo su ya kewaye su da shi yanda ya zaɓe shi haka ya zaɓo su ya ɗinto su ya ce su kewaye shi shi yasa malam Bahaushe ya iya Hausa ba a mugun sarki amma ba wani sarkin fa shine mugu wallahi Allah wannan ne mugu amma fa da wasu ko inda ba su ya ce a kar a ba wani ai wani iya da shi
kuma ko kun ce a bashi ko kun ce kar a bashi wallahi rabon shi sai ya sau hannu shi sai ya zo hannu shi mutane ne kuma suke da gaggawa kaga wai kana ta fushi an kira ka za a ba kyauta wani ya zo an doshi kyauta an bashi ka je kai ta fushi tun fil azal an rubuta nashi ne shikenan kuma wallahi ba yanda aka iya sai ya shiga hannun shi wa alam anna ma akhtaka lam yakun li yusibuka wa ma asabaka lam yakun li yuqdiaka Allah shi mana muwafaqa waja'alna an-nahara ma'asha Allah ce kuma muka sanya muku wuni ma'asha lokacin neman abinci lokacin buge-buge ke shi yasa wanda ke fita buge-buge da dare sai a ce masa waye a bakinka muka ji ba ni na faɗa ba wasu gari suka ce 12 dare madaicen kura dare Allah ya sanya wa ɗan adam dare ya samu nutsuwa a ciki ban ce fa a daina mitin ƙarfe 2 dare ƙarfe 3 dare ba a je a ta mitin amma a shari'a ba lokacin mitin ba me yasa ka bari haka waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha da dare a je da rana a ta mitin in dare kuma a je a kwanta a huta iyalanku suna da haƙƙi a kawunanku kuma wallahi za a tambaye ku bisa ga haƙƙin su ran tashi al-qiyama kullukum ra'in wa kullukum mas'ulatun an ra'iyati dukkaninku abun tambaya ne akan kiwon da aka ba ku iyalanku suna da haƙƙi sai dai in ta bata maka rai kuma shari'a ta ce ka kaurace mata a matsayin horo wannan babu laifi kamar ta wa'azi fa'idhuhunna wahjuruhunna sai me aram ne ya fada aram ya ce ku dake su amma shi ma qur'ani ya karanta ta musu wa'azi ku kaurace musu ku musu bulala amma ba bulalan da zai cutar ba za mu tsaya kan aya ta 11 za mu tashi wa banaina fawqakum sab'an shidada duka wayannan fa ka gane cewa dole za ka dawo filin kiyama Allah da ya sanya maka rana ka nemi abinci ai sai ya ga dama garin ya waye in ya ci ranar ka ta fito za ka iya fita ba za ka fita ba yanzu me muke ciki dare mai tsoho wuni gajere wannan ayoyin waye ayoyin Allah ne in ya ga dama ya ce yau rana ka ta fito sai bayan shekara 1000 shikenan ku kalli kissan mutanen ashabul kahfi sun shiga kokon su yi baccin kwana daya shekaran su nawa shekaran su 100 da Allah ya tambaye su sai suka ce me yawman awdha aba yau wani dai ko suka yi daga safe zuwa daga 6 na safe zuwa 12 ko daga 12 zuwa 6 shi ne iya wani suka yi ba amma Allah ya ce me mi'ata shekara 100 suka yi suna bacci amma suka ce me yawman awdha aba yau wani dai ne kawai ko wani shashi daga cikin wani kawai bai ma kai 12 hours din ba 6 hours suka yi kawai amma Allah ya ce shekara 100 suka yi in ka kwanta bacci Allah ya sai ya ce to ka ta bacci kaga Allah ya ce wani fa ya dogon suna su ma satin shi uku bai farfado ba kuma wallahi ba zai farfado ba sai lokacin da Allah ya ce farfado to duka wannan mutum ya gane jujjuyawan lokaci da shimfiɗa ƙasa da ka kawo duwatsu da samar da ita da gina sama duka wannan ka gane alƙiyama tabbas za ta zo kuma za ka zo ka tsaya kuma za a ma tonon asiri da ranar tonon asiri ce amma wanda ya tuba ya yi nadama ya yi aiki nagari to Allah ya karɓi tuban shi Allah zai goge masa kurakuran shi kuma Allah zai shigar da shi aljanna Allah ka ba mu ikon tuba gabanin mutuwa Allah ka yafe mana kurakuran mu Allah ka ji kai iyayen mu da malumman mu marasa lafiyar mu Allah ya ƙara musu lafiya muna jin daɗi ɗaya daga cikin iyaye in mun ga yana motsi na ƙarfin jiki wanda gashi har ya samu zuwa karatu
muna roƙon Allah sa jinya kafara ne a gare shi Allah ya ƙara masa lafiya wannan abun alkhairi ne in mutun ya gamu da rashin lafiya rashin lafiya alkhairi wa ya fada shine manzon Allah duk wanda baya rashin lafiya ya ji tsoron mutuwarsa manzon Allah yana zaune wani yazo yace ya manzon Allah ban taba ciwon kai ba yace ko irin dan yace ba abin da ya taba ji a rayuwarsa shi ya dauka lafiya ne ba lafiya bane manzon Allah yace je ka da ya tafi sai manzon Allah yace waye taba ganin dan waye waye taba ganin dan wuta da idon shi sai manzon Allah yace wannan dan wuta ne bai taba rashin lafiya ba ko dan irin ciwon kai ko dan bashashshara da ake yin nan ko na dan nunan gero asan mutane akwai canfi daga an yi wani shi a ce wai rashin lafiyar nunan gero ne to geron kai ya nuna wannan fa canfi ne fa cuta ne Allah ya kawo ta akan yanayi shi kenan sai a danganta yanayin da shi kuma wallahi ƙarya ne wanda zai ce na ce wallahi wallahi ƙarya ne in kai imani da shi ka gaskata kai ma imaninka akwai rauni a ciki lokacin da Ibrahim dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai Allah ya datar da rasuwarsa da kusuf kusuf shine kisbewa kawai sai mutane suka ce aha saboda mutuwar yaron nan aka samu kisbewa manzo Allah ya ce baya yiwa a cikin ayoyin Allah ayoyin Ubangiji baya yiwa a yi a dalilin wani dan adam ko haihuwarsa ko mutuwarsa baya yiwa rashin lafiya da ake cewa saboda gero nunan gero baya yiwa rashin lafiya Allah ne yake kawo shi kuma wanda Allah ya so shi da alkhairi shi yake rashin lafiya man yurjillahu bihi khairan yusab minhu in ji waye in ji manzon Allah wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ya jarabce shi da ciwo yanayin tsawon jinyanka yanayin tsawon kurakuranka da ake kankare maka shi sa in ka je gaida mara lafiya ake so ka ce me la ba'sa tahurun insha Allah ko kuma ka karanta masa in jikin ya yi tsanani in ga ya dan fara samun sauki sai ka ce masa la ba'sa tahurun insha Allah kar ka damu wannan jinyan kafara ne tsarki ne a gare ka amma in ka je ka same shi jikin yana shan fama ka san malam Bahaushe ya iya bada labari ya jikin sai ya ce kai ba wani ta'ar ne ba sauki wai da sauki ciwon arne ko ya ce ba sauki ta'ar ne sai ka masa addu'a as'alullaha al'azim rabbul arshil azim an yashfiyaka kafa nawa kafa bakwai in ji manzon Allah as'alullaha al'azim rabbul arshil azim an yashfiyaka ko jinya ce ta mutuwa in ka wasa kafa bakwai Allah zai bashi damar da cika da imani amma sai ga an cika asibiti an kewaye mara lafiya a kawo taɗin gwamna a kawo taɗin shugaban ƙasa a kawo taɗin corona a kawo taɗin tsadar abinci wannan ya ce ai wane macuci ne wannan ya ce wane haka za a gama taɗin awazin masu ƙoƙari shi ne Allah ƙara sauƙi addu'a ake so ka mishi as'alullaha al'azim rabbul arshil azim an yashfiyaka ina roƙon Allah al'azim mai girma ubangijin al'arshi mai girma an yashfiyaka da yayi maka ko yace shifaka Allah Allah ya yayi maka Allah ya baka lafiya duka addu'a ce kafa bakwai za ka yi in ta ajali ne wa zai cika da imani in kuma ba ta ajali ba ne Allah zai ba shi sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya masu juna biyu Allah ya sauƙe su lafiya abinda Allah ya azurta mu da shi Allah ya sanya masa albarka Allah ya ba mu ikon yin abin da ke daidai ya ɗora mu akan daidai ya sa mu mutu muna daidai kuma ya karɓi ayyukan da muke aikatawa abinda muke kuskure Allah ya fahimtar da mu cewa kuskure ne Allah ba mu ikon gyarawa Allah ba mu ikon ƙaurace masa
wanda suka ga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu Allah ya musu rahama gidan gaskiya bi ma'ana gidan tabbatuwa kenan amma gidan duniya ba komai bane face rudani Allah ka sa mu gama da duniya lafiya Allah ka yalwata mana arzikin mu Allah ka fahimtar da mu addinin ka Allah ka dauki rayukan mu akan daidai Allah ka ba mu iko aiki domin ka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك